Salamu alaikum. Matar gidan nan? Wai ya nake ganin gidan na yiwu kuma na hango gindin murhu ma. Wai matar gidan nan? Salamu alaikum. Matar gidan nan? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Matar gidan nan? Mai gida, wa alaikum assalam. Wai ya naga gidan nan hiru gindin murhu ba komai. To wallahi mai gida an aiki yaran kawa nikan nan da ya dawo daga nikan nan. Nika? Na fa ga miki nikan nan kina kawa da kanki. Nikan nan haka faran nan aka yi na siyo haɗi na kwano tuwon hatsin tsari aka yi aka kamu ɗan kurkura. Ya za a ke mun haka? Kuma yanzu mai gida yanzu da yaro a gida a ce he yaro he ka bayar ya kai nika tsakani da Tun fasan zamanin nan. Kada ki manta da titan nan ne a sama. Da titan nan ba da titan arziki bane. Dawa. Sai mutum ya kai hatsi a ajin mai dawa ina dalili. Ka kai kwano a ajin ma ɗan kurkura. gaskiya ne mai gida ni ba zan iya ba zirgan na a titi kawai mutane suna ta gani. A'a to bari in biya nan dole in biya nan. A wannan inji kika tura ni? Wannan injin ne na nan haka da yake kaiwa. Inji ne na kudu. Wajen Sale mai kamiya. Ni nan wajen dai anan yake. Ya za a samu kuɗi ne. An gaya ma yanzu ba kuɗi wannan takalin ma da za a masallaci na sato shi. Wani ba labari nake gaya ma wannan mulkin ina mu inda za akwai da za mu ke samu na kwalba ai normal ne. Yanzu yana mu yanzu inda yake yin nikan can musaci nika masura ka san ba abin da yake wahalar samun zai abinci ne. Ya baba wancan mai nikan fa. Barka da Na san kai ne ba da Allah mu ji kamar yayi. barka da tun da kuɗi ya yi lo a gari kawai wani dai kai dai kusa Zo mu je kan nan. Nan ne? Kai, wa mai nikan nan? Da gida. ranka da ne Allah ja zamanin A wani guri ka je nikan nan? Allah ja zamanin sarki A wani guri ka? Ina nikan nan? Ya gyara ne. a kwarai kuwa tabbas ya kawo amma na rintse da Allah ban san bayan da aka yi amma na rintse da Allah ina ji ya zo a ɗauka Na ga da tiket bai kai gida ba bai kai gida ba tiket ba. Yaron na ji na tada a nan kai banki. Allah wannan na bayi ni gaskiya To yanzu ni ko uban wani ɗan mun nika ya kaji. Ba za ku yi ta gudu. Kwanaki na kawo kwana a jami'in kurkula. dan Allah wallahi wallahi dan Allah Wallahi ka biya. na rintse da Allah zan biya Yawon zan karba. zan biya Zan karba. jibi Jibi zan karba. Allah kai mu Yawon zan karba. da yamma An gama.